Albishirinku mutanen Arewa, shin kuna da labarin katafariyar kungiyar nan wacce bata shirya ba sanda ta fito da sanya hannun gwamnati da amincewar gwamnati, wato kungiyar Arewa Hausa Musical Artists Association of Nigeria. Wannan kungiya ce mai tarin nagarta da aminci da ke tallafawa ƙananan mawaka domin dogaro da kansu da gane baiwar da Allah ya musu. A duk da haka, wannan kungiya ba iya mawaka ba, takan tallafawa marasa ƙarfi da gajiyayyu da ke cikin al'umma. Kungiyar tana da tasiri da dokoki masu ƙarfi, ba a yadda wani ko wata ta yi amfani da sunan ƙungiyar domin cimma wata manufa ba. Ƙungiyar tana nan a cikin faɗin jihohin arewacin Najeriya kamar Katsina, Gombe, Borno, Kano, Bauchi, Benue, Kaduna, Plateau, Kogi, Sokoto, Nasarawa, Zamfara, Niger, Kebbi, Taraba, Adamawa, Yobe, Abuja, Jigawa. A kiyaye dokokin ƙungiyar da ma mutuncin ƙungiyar domin mu gudu tare mu tsira tare. Wannan sako ne daga garkuwar mawaƙan Arewa. KB insha Allah. KB insha Allah.